Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Abdullahi. A wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ku dauko kinemaster wanda babu watermark, wanda babu alaman shi na kinemaster a ciki kenan. Za ku dauko kinemaster ku yi amfani da shi free. Wanda kan cewa yanzu in ka je zaka cire wannan, idan ka zo zaka cire wannan kinemaster zai nuna maka cewa sai ka biya kuɗi. Yadda yanzu zan nuna muku hanyar da za ku je ku cire wannan kinemaster ba tare da ku biya kuɗi ba, free kyauta. Ku biyo mu daga wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe. Kafin mu je kai tsaye ga bidiyon, in ba ka danna mana alamar subscribe ko kuma ba ki danna mana alamar subscribe ba, danna mana alamar subscribe sannan ka yi mana like da ce. Mun gode da kasancewa da Borno Free. Barkamu da dawowa, bari mu je kai tsaye ga bidiyon. Abu na farko da ake so ka yi, zaka je ka shiga browser ka ne. Mu da yake muna amfani da Chrome ne, bari mu shiga Chrome namu. Sai ka yi searching na website din nan, kinemaster mode digitbin.com. Bari mu sashi a hankali domin kowa fahimta. Kinemaster mode digitbin.com. Kana searching na wannan website zai baka kinemaster mai kyau kuma new update. Zaka samu new update kuma ba watermark, wato ba alaman irin wannan ke da yake kawowa ko kuma alaman na kinemaster shi kenan. Kinemaster mode digitbin.com. to shi za mu shiga. Bari dan zagaye muku, kun kalle su gashi ya kawo mun shi a ƙasa ma. Sai mu shiga kawai kai tsaye. Muna shiga gashi ya kawo, ya bude mana website. Ga wannan na farkon nan za mu shiga, kinemaster mode APK nan, kinemaster June 2021 latest version download digitbin. Sai mu shige shi na farko kenan. Sai mu dan jira ya bude mana tukun. Kamar yadda kuke gani ga website nasu ya bude mana, amma bari ya dan gama searching nashi. Yayin da ya gama searching nashi, ko zamu ja muna dan duba, zamu zo mu samu waje kaman haka. In muka samu waje kaman haka, za ku kalle shi da alaman blue go download page. Bari dan mana cycling domin ku gane. Gashi nan inda za ku kalle na dan zagaye da red din nan. To abin da zamu yi, sai mu shiga kawai da red, zai kai mu inda zamu samu inda zamu yi downloading din kenan. Yayin da muka shiga zai kawo mu page kamar haka. To sai mu dan ja shi, muna tafiya. Zai kawo mu wani waje haka wanda zamu kalla waje mai red inda aka yi wannan da rubutu. Bari dan muku cycling din wajen. To yana wayannan duk idan kinemaster ne wanda zai baka ba watermark, sai ka zabi wanda zai a wayanka direct, kawai sai ka yi downloading nashi ka yi amfani da shi. To yanzu bari mu zabi daya mu shiga mu yi downloading nashi domin mu bi abun step by step. In ya kama waje kamar haka, gashi nan kinemaster pro video editor, gashi nan na zagaye muku da red angle. Sai mu yi clicking akan shi. Yayin da muna clicking akan shi, bari mu yi clicking akan shi. Ya dawo da mu. Muna clicking akan shi, zai fara downloading direct. Sai mu jira shi ya gama. Bayan ya gama sai mu yi open, mu bude domin mu yi installing nashi. In kuka lura a sama za ku kalli alaman green. Wannan alaman green na sama nan kan cewa screen recorder mu ne ba shi da kyau, yana da rufe mana saman screen. Bari mu yi skipping nashi, mu je mu cire, mu yi amfani da normal screen recorder domin ya bude mana kinemaster da kyau ku kalla ba watermark. Bayan mun dawo sai mu danna alaman open domin ya bude mana. Bayan ya kama da waje kamar haka, sai mu danna OK. Yana dan searching ne, bari ya dan yi searching kaɗan sannan ya bude mana. To zai bude mana waje haka, new page kamar haka, wanda zai ba mu dama mu daura new project. Sai mu shiga domin mu daura new project.
sai mu ba shi dama domin ya yi access to wannan media mu, ya kawo mana bidiyon mu da za mu yi selecting mu je mu yi editing. Kamar haka da kuke gani mun gama selecting. To abin da za ku lura sai ku duba inda ake samun watermark din. Kun gani da kyau ba watermark. Wannan ainihin tambarin wannan channel din ne. Bari mu canza bidiyo wanda babu tambarin. Ku kalli yadda zai kasance. Yawa, to kun kalli wannan bidiyon da yake ba tambarin, kun kalli yadda ya kasance ba watermark din, kuma gashi nan free ba tare da wai mun biya su kuɗin da suke magana akai ba. Gashi nan ya riga da ya cire mana watermark din. Bari mu gwada daura media mu kalla. Kun ga ya bamu dama mun daura media mu normal ba tare da wani matsala ba. To wannan kayan masa yana aiki sosai fiye da yadda ba ku tsammani. New update ne wanda zai ba ku dama ku yi abin da duk kuke a wancan kayan masa, duka wannan yana da shi. Sannan da masu bukatan koyon editing kuma insha Allah wannan Borno Free Tricks ta tanadar muku da shashi nata na koyon editing daga farko kenan for the beginners. Ku kasance da Borno Free Tricks domin samun shirye-shiryenta da zarar ta daura.